So ya kama sun kare azumin su lokaci bai yi ba. Ni ne mutum na farko. Sai kuma wadawa. A mulmuli da ni. Da ke sanar kike kare azumin ki. Wannan shine karo na 4. Kina cikin hayacin ki kuwa? Lafiya kuwa? Amsa ta ce ta tashi. Wai na guska ya shiga ne. Guska, ba za ka yi azumin nan ba. Bude bakin kan baka ruwa. Ka bude mana, babu ne yake kallon mu. La ilaha illallah jama'a. Kowa ma ya haƙuri, an kusan kiran sallah. Alhamdulillah. Musa mai sana'a, karfe nawa? Lokaci yayi. Oke, lokaci yayi. Malam Adam, bismillah. Allahu Akbar. Sai ka ce wani yaro?